Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Ni ne naku ya Unomis TV. Nake son gabatar muku da wani application mai suna Fasara Ishmawi. Ma'ana Fasara Ishmawi da Hausa. Muna da ya ƙara fahimtar da ku abubuwa ne dangane da abin da suka shahi addinin musulunci, ko ba haka ba. Kenan da Allah ake dinga yin kokari idan mun nuna application mai amfani a rayuwarka wanda zai gyara ma rayuwarka, ake dinga yin amfani ana sabko shi, ko ba haka ba. Ba kallon bidiyon ba kuma ake dinga daurewa in ka fara kallon bidiyo ka kalla har ƙarshe ka fahimci me bidiyo take ni, ko ba haka ba. Za mu shiga Google Play Store. Gashi yanzu mun shigo Google Play Store. Kenan za mu rubuta gashi nan mun rubuta Fasara Ishmawi. Kun ga littafin nan wurin, ga yanan Fasara Ishmawi da kuke gani. Ga littafin nan kuna gani, wannan da kuka gana kewaye din nan shine littafin. Kenan ko da ka je ka rubuta Fasara Ishmawi an baka wasu da yawa, ka ga littafin nan mai ja din nan wanda na kewaye, shi zaka shiga. To fallahi alhamdu, da yake mu mun riga mun wanga abu, mun riga mun sauko shi, ga yanan kuna ga mun yi downloading din shi. Sai mu shiga open mu nuna muku cikin shi. Idan ka shiga zai nuno ma wannan fuskar. Idan ya nuno ma wannan fuskar, kenan sai ka yi kokari ka danna wannan, bara in nuna muku. Sai ka yi kokari, ya Allah ku dan yi hakuri kaɗan. Sai ka yi kokari ka danna wannan ɗan ɗigon uku da kuke gani na kewaye, wannan na sama ɗin nan shi za ka danna in ka shiga application ɗin. Kenan shi za ka danna ɗan ɗigo uku ɗin nan, to zai kawo ka wannan fuskar. Ga yanan kana gani. Yawwa sorry dai. Yawwa ga yanan kuna gani, nan za ku shiga. To idan kuka shiga nan, ma'ana ga yanan kuna gani rubutun da ke da kwai cikin shi. Masha Allahu, za ka fahimci abubuwa da dama wanda za su ƙaratar da kai kuma su ƙara ma sani. Da Allah 'yan uwa ake dinga daurewa ana kallon bidiyon mu. Fasara Ishmawi sunan wannan littafi da kuke gani. Da Hausa ne, rubutu da Hausa ne in ma baka iya da Larabci ba. Akwai na Larabci amma wani bai iya karatun Larabci ba, dole sai Hausa. Shi yasa muke nuna muku abubuwa da Hausa, ku Hausawa. To muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ga gashi nan wurin da Larabci, nan ƙasa kuma da Hausa. To masha Allahu.